Amira, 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 ai, Amira, nake tunani ne tun da ina ta miki magana mun baki ji. Yaya ba abin da nake tunani. Gaskiya bai yiwa. Kwana biyu daga mun dawo makaranta sai kina dan tunani. Anya ko? Amira ki faɗa mun gaskiya. Wallahi yaya babu abin da nake tunani, dama ina tunanin makaranta ne jarabawa ke zamu. Allah sa gaskiya ne Amira, amma in dai tunanin makaranta ne ki ci gaba da haka yana da kyau. Amma in dai tunanin wani ne ki bari hakan bai da kyau, yana haifar maki da wata matsala ko ba gaskiya ba. A kiyaye kauna ta. Waye? Wai wane ne? Ana zolaya ta a makarantar ne. Jiya an mare ni yau an damar ta ne. Waya, wadiya what mun da yake. Oh, follow you. Ai kamar ka ga mutum haka ma'ana shi kenan. Na gane. Malamin nan babban Malam Ahmad ya cike tsananta kwarai. Baba, Wa kenan? Da Allah su wane ne ke magana nan? Yaya ne? Malam Ahmad an shigo kenan. Dama muna magana. Assalamu alaikum. Ka gano? Da Allah menene sunanka? Sunana Nura. To da Allah Malam Nura idan ba za ka damu ba. A cikin makarantar nan ni duk lokacin da na shigo sai in ji ana jaman sanda. Amma na kasa gane kowa ne. Idan zaka taimaka min ko da gobe da na shigo za ka ɗan laɓe hanyar da nake biwa nan ta bakin gate ɗin nan na wannan hannun dama. Da Allah ka taimaka min sai ka laɓe duk wanda ya zo ya ja min sanda ka ɗan kula min sai ka zo ka gaya min kowa ne. Malam Ahmad baka da matsala in dan da wannan. Ka ce bakin gate ko? Gate na hannun dama. To da safe? Da safe lokacin shigowa school. To insha Allah zan yi kokarin. To yayi na gode sosai. Saki sanda kawai na san kowace ce, ke Amira ce. Ashe dama kana gani zolayen mu kawai ne kake a makarantar nan. Na san dole zaki mamaki ki ce makaho ya san kowace ce kuma har ya faɗi sunanki. To ba na gani. To amma ya aka ka gane cewa dince kuma Amira. Ki dai kawai ki bani inda kika gani. Na sa security ne domin in gane wanda yake jamin sanda a kore shi, sannan har lokacin da Allah ya sa aka gaya min kowace ce na ce to zan zo in tambaye dalili ma. To dalili ba kuma dalili. To babu dalili, to ina so in san wace ce Amira a cikin wannan makarantar. Maybe na san
akwai abin da aka maka wanda ba za ka taɓa manta da shi a cikin makarantar nan ba. Gaskiya ne akwai abin da ba zan taɓa mantawa da shi a cikin makarantar nan ba. Akwai wata rana shine abin da ba zan taɓa mantawa da shi a cikin makarantar nan ba. Na san za ka yi mamaki idan aka faɗa maka cewar ni ce na Marika. Na san za ka yi mamaki a ce ni ce na Marika. Amira, ke ciki kamare ni? A'a, dakata. Kina so in tsaya nake ida kashe ni? To me kike nufi? A'a, dakata dai. Dama wani sirri ne wanda ya daɗe cikin rayuwata. Nike so in faɗa maka a yau ɗin nan. Haba Amira, me za ki faɗa min? Baccin wanda na je na gani, ai kin gama faɗa min kowane sirri ne. Ba haka bane, ka san ita rayuwa gode yaushe tana cikin canzawa. To ba matsala, ina sauraron ki, me za ki faɗa min? Dama ta ranar da muka haɗu da kai a makarantar nan, akwai wata kibiyar su wadda ka harbe da ita ka bani da fita a cikin zuciyata. To amma kin min magana a dukunkune, ki bayyane min in gane me kike nufi. To ba komai bane ba ma'ana ina son ka. Amira. Na san babu wanda zai ma haka in ba rabin rayuwata. Amira, daga ina haka? Wallahi daga gida ne. Kai amma ka dai san wani abu ko? Da wurin nan ya muka ki baro mu ga hotuna. To kuma ya gina hoto ni ba zan gane su ba. A'a, to ai tun da ni ina gani ya ba mu damuwa kamar ka gani. Bari mu yi style ko? A zuciyata na ga sun yi kyau. Amira, kina nufin tun ɗazun baki shirya ba, hannun ji makaranta ana ta neman ina kike amma ban ganki ba. Amira, haba Amira, tun ɗazun ina ta magana amma ke kyale ni na san wallahi dama ba banza ba, akwai abin da ke tunani ba. Haba Amira, ina san cewa baban wai makawan gani. Amira, kina da hankali ga? Ni ko ke da hankali sai dai idan kai ne baka da hankali so kake in domin ban yi aure ba. To, ni abban da hankali. Ni za ki ce ban da hankali yanzu akwai wani makaho da ya isa ya raba tsakanin na da ke. Amira, ni ya barka da Amira lafiya ne? ya yi da ni da Amira wallahi. Wai in ba wani nan hankali na irin ya daga gaba yaya wai a cewa cikin makaranta muna karatu amma kwata wata ta bi ta aje karatun nan ge wai ta kama a wani soyayya wani saurayi. Wai ma ya ba ma komai nake bakin ciki a kai ba. Wai makaho. Makaho? Wallahi makaho ya wai mara gani me ake da makaho ya wai duk ga samari na duk ga sanan suna ta yawo ko ta ina wai amma ta rasa wanda take so wai sai makaho. Haba Amira, makaho fa. Ki dubi tsarin ki dubi dubin ki amma ki ce makaho zai jagoranci rayuwarki. Gaskiya ya shi ɗaya na gani kuma shi nake so sanadiyar rasa shi zan shiga wani hali. To ki shiga kin dade baki auka ba hali zaki shiga ba in mutuwa zaki sai ki mutu ba zaki aure shi ba wani ira ki tafi ta abin da zaki kire yana mura waya. Amira zo nan.
kai dan baka san so ba daga yau ka ƙara ɗaga hannu kamar ita ba ƙanwar ka bace za ka ɗaga hannu kamar ita. Habaya kai ka sa abin da ce wallahi ba ta kyauta ba wai a ce makawo mara ganiya me ake da makawo da Allah bai ji bai gani kawai wallahi ni ba mu yadda wallahi kauna ta ce kuma ina ji da ita ya kamar mu yanzu a ce wai kauna mu ta aure makawo wallahi bai dace ba kan da Allah ne duba wannan magana. Amir hala baka soyayya ne da za ka tsangwame ta ka san shi so fa yadda yake. Amir so yanda yake aka so wanda yake son ka kuma ka so wanda ya dace ko ba gaskiya ba to ita ya dace da shi ya dace da ita bi dace ba to ai ita ta gani ta ce tana ɗayawa. Haba ya ai soyayya ka so bai san ka ko ba gaskiya ba haba da Allah haba To a ni ma ya suna yi. san ke yake Malama Amira, kin sa abin da ya bani mamaki. Duk da shi so, na san ba abin mamaki ba. Mun ga kowa yana iya kasancewa. Amma kin san menene dole zan faɗa. Abin da ya fi ban mamaki shine a matsayina na makaho wanda ba na gani. Duk da 'yan makaranta suna faɗa mun ke kyakkyawa ce. Na yi mamakin da hakika amince da soyayya ta ba tare da ni da ke kowace ce ba. Sarki to ai ka san shi so baya taron komi a rayuwa. Wannan gaskiya ne Kawai kuma idan kana son mutum shi tsakanin ka. gaskiya ne hakan shi ya tabbatar min da cewa lallai shi so bai san menene kyau ba. So, wani mai ka san yana za ku kai da shi yanzu ba To gaskiya na ji labari ga abokanai na suna cewa ba a hankali da yayin. Allah sai Amma ni na san idan shi yana da tausayi kamar yadda kike da shi. Ai ba zai yi min komai ba saboda ya gani ba na gani. insha Allah ba komai. To yayi na gode. Sai an ji ko. Na yi mamaki da Amira ta karbi soyayya ta hannu. Ba abin da zan ce mata sai na gode. Amma a cikin wannan bishiya da ta zo da a ce zan samu hanyar da ko da wani kasa ne. Zan zo da shi. Duk wannan iska da kai makawo wai kai me yasa wa kai dakiki ne baka jin magana ko makawo da kai amma baka jin abin da nake faɗa baka ji da ko in faɗa ma ka rabu da kaunata amma ba za ka bari ba to wallahi sai na koya ma hankali makawo da kai amma ka zo ka nace baka jin magana ko waye ina wannan faɗa ma waye wannan ka gane ko ai ba to in har ta kan maka dakikanci raba ka da kaunata amma baka bari Ah, raba ka da ya- kaunata amma baka bari kina nan kenan aikin ki na tunanin makawo Amira wai yaushe zaki san ciwon kanki wai Amira haba da Allah to bari mu faɗa maki Amira kowane irin so kika sa kana shi a zuciyarki ba za ki taɓa samun shi To wallahi ko mutuwa zan yi sai na aure shi. zai ki aure shi to ba za ki taɓa aure shi ba. faɗa maki ki da shi abada To wallahi ni ko guda zan kashe kaina ni wallahi sai na. akan makawo to ba za ki aure shi ba ƙarya Dakto yawa salamu alaikum Dakto da Allah kana ina wallahi wani abu ya faru wallahi kauna ta Amira nan makaranta to ya daidai yawa da ka shigo daidai wurin kitchen na makaranta yawa dan Allah Dakto ka taimaka min dan Allah Dakto ka zo da wuri ka zo da sauri yawa nagode Amira Assalamu alaikum masoyanmu. Wannan bidiyon zamu rika kawo muku su akai-akai. Ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa